I'm ready to listen. Kyale shi kawai, wallahi ya dauke ni shashasha a cikin gidan nan. Ya dauke ni ban san me nake yi ba, bai san kuma wallahi ni ko wayo na fi shi ba. Ai na haddace number a kaina. Number waye? Ba ruwanki na ci. Hello, waye ne? Ke zan tambaya waye? Ke zan tambaya wace ce ke? Ni din ce diya ce. To koma ɗorawa ce ke, wallahi daidai nake da ke munafuka. Shegiya mai sunan itaciya, Allah ya tsine miki albarka. Waye ne haka kina zagi na? Wallahi idan baki rabu da mijina ba sai na zo har garin da kike na ci ubanki. Ke ma ubanki, wai wane ne ma mijin naki da kina magana akai? Wanda kika kira yanzu. Oh, musulmi mai bishara. Ko ma waye, wallahi idan kika ƙara kiran shi a waya, wallahi sai na yi ajalinki. Ki hankuri, ba zan sake kira ba. Ke kika sani. Amma dai gaskiya Aunty Jidda abin da kika yi baki kyauta ba. Bai kamata a ce kin kira wannan baiwar Allah ba. Tunda ya riga ya gaya miki matsayinta a gurin shi. Oh, matan Hausawa. Shabdi, babu ruwana. Idan ma ya zo, ba zan sake kula shi ba, kuma ba zan sake kiran shi ba. Addinin su ma su je da shi. Ina yabon sa yana da kirki. Ashe matan shi haka take. Tunda bawan Allah nan ya gaya miki wace ce ita bai boye miki ba. Dan me zaki kira ta har kina zaginta? Hamida, wai me yasa kike min haka? Me yasa kike min haka? Gurin ta fa ya tafi. Wallahi gurin ta ya tafi. Baki da tabbas ba. Bai kamata a ce kina ƙaryata wannan bawan Allah ba. Baya yi miki ƙarya. Kuma yana gaya miki gaskiya, al'umma gaba ɗaya sun shaida mutumin kirki ne. Kin ga ina baki shawara, kar ki bari fa mutane su fiki yaban kyawawan halayen mijinki. To, ina gaya miki. Wallahi ba zan haƙura ba. Wallahi zai zo nan gidan zai zo ya same ni. Wannan dalili ne yasa ka zo garin Kusfa. Kwarai da gaske akarmakan lau. Saboda abin yana damuna. Kusan da shi nake kwana da shi nake tashi. Saboda abin takaici ne a ce mutum ya musulunta kuma ya sake komawa addinin da ya baro